kalkalki Allah makagina, mai taimakon bawa haskaka kirjina. Aiki na ɗauko ne zan wake manzona, Mahmud mai matsayin da bakai kamar shi ba. Ya sayyidul anbiya Mahmud mai girma, kai nurji shugaba ban kama kowa ba. Tsira amincinka ka daɗawa mai girma, baban su Fadimatu sai da tukursuma. Ali kasa da sahabbansa masu alfarma, har auliya ulla ba zan ware ko ɗaya ba. Ya sayyidul anbiya Mahmud mai girma, kai nurji shugaba ban kama kowa ba. Sarki na duk auliya shehun mutijjani, dole ne in gaida ka maula ya jilani. Barhama tuntuni ai kai ka zamo tsani, zuwa ga mai makka abban su Zainaba. Ya sayyidul anbiya Mahmud mai girma, kai nurji shugaba ban kama kowa ba. Salama gare ka nake ramar makakina, salama gare ka nake haske na kirjina, salama gare ka nake gatan iyayena, salama gare ka nake gatan yayuna. Ya sayyidul anbiya Mahmud mai girma, kai nurji shugaba ban kama kowa ba. Salama gare ka nake rahmar makakina, salama gare ka nake haske na kirjina, salama gare ka nake gatan iyayena, salama gare ka nake gatan yayuna, salama gare ka nake gata ga dangina, salama gare ka nake gatan kawayena, salama gare ka nake mai share kukana, salama gare ka nake ka amsa ban kai ba. Ya sayyidul anbiya Mahmud mai girma, kai nurji shugaba ban kama kowa ba. Tuba nake Mahmud kai mini ina nema, na kasa samun natsuwa ina ta shan fama. Na zo gare ka Rasulu kai mini albarma, na san kana yi tuntuni ba batun wai ba. Ya sayyidul anbiya Mahmud mai girma, kai nurji shugaba ban kama kowa ba. Wallahi babu kamar ka Allah ba zai yiwu ba, a cikin halittu Rabbi bai maka tamka ba. Kai ne guda ɗaya wanda rabana yake duba, Mahmud kai na rike ban kama kowa ba. Ya sayyidul anbiya Mahmud mai girma, kai nurji shugaba ban kama kowa ba. Sirri cikin sirri na Allah kai ɗaya ne, matsayi cikar matsayi a gunjalla kai ɗaya ne, nurin ala nurin annabin mu shi ɗaya ne, ai babu mai matsayin da ya kai shi ɗan babba. Ya sayyidul anbiya Mahmud mai girma, kai nurji shugaba ban kama kowa ba. Ni dai ba zan yi yabon wani in ba kai ba, kai ne ka mana gata ai tun ba mu so ba. Mu ba mu duban kowa idan fa ba kai ba, domin a kaunu ai ba ayyo kamar kai ba. Ya sayyidul anbiya Mahmud mai girma, kai nurji shugaba ban kama kowa ba. Ya sayyidul anbiya Mahmud mai girma, kai nurji shugaba ban kama kowa ba. Shi dai cikakke ne wanda ba shi da tsara, ya haura duk daraja abba agun zahara. Ma'aikin mu shi ɗaya ne wanda ba a mai gyara, Mahmud taska ce ba mai iyaka ba. Ya sayyidul anbiya Mahmud mai girma, kai nurji shugaba ban kama kowa ba. Salama nake yi ma ramar makagina, taimaka ka dube ni kai share kukana, ka gabar ni in taɓe ya ɗa hagatana, domin kwa kai na rike ban kama kowa ba. Ya sayyidul anbiya Mahmud mai girma, kai nurji
muna ta neman ɗauki a gurin ka mai girma, domin ku kai ka zamo rahma ga al'umma. Ya sayyidul anbiya Mahmud mai girma, kai nurji shugaba ban kama kowa ba. Assalamu alaika gatan kowa, assalamu alaika rahamar kowa, assalamu alaika ya asilar kowa, assalamu alaika mai takin baiwa, assalamu alaika ya shugaban kyawawa, assalamu alaika girgije mai shayarwa, assalamu alaika ya tudun dafawa, assalamu alaika mai rabu da dadawa, assalamu alaika shugaba gun kowa, sallama muke yi ka amsa ba mu kai ba. Ya sayyidul anbiya Mahmud mai girma, kai nurji shugaba ban kama kowa ba. Ya rasulallahi gani na tuba, ya rasulallahi na san ban kai ba, ya rasulallahi ba dan halina ba, ya rasulallahi ba dan na kai ba, ya rasulallahi ba dan aiki ba, ya rasulallahi kai mun ina tuba, ya rasulallah ba zan daina roƙo ba, ya rasulallah ka min kyauta babba, domin ku ka saba baka taɓa kora ba. Ya sayyidul anbiya Mahmud mai girma, kai nurji shugaba ban kama kowa ba. Mai gida mai daraja ni hadimar ka ce, mai gida mai daraja ni masoyiyar ka ce, mai gida mai daraja ni baiwar ka ce, mai gida mai daraja ni yar maular ka ce, mai gida mai daraja ni mawaƙiyar ka ce, mai gida mai daraja kai da 'ya'yanka ne, mai gida mai daraja ina son ka ai haka ne, dan Allah dube ni ba zan daina roƙo ba. Ya sayyidul anbiya Mahmud mai girma, kai nurji shugaba ban kama kowa ba. Tammat anan zan dakata dubi lamarina, shugaba share hawaye ka amshi ruhuna, Hauwa ta annabi ce ya ma'aikina, wacce ke zauna ne da shugaba maulana. Ya sayyidul anbiya Mahmud mai girma, kai nurji shugaba ban kama kowa ba. Ya sayyidul anbiya Mahmud mai girma, kai nurji shugaba ban